yanzu zo bashar aminu Allah ya saka aljanna kai mun ga taka sai mun zo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kulli nafsin za'iqatul maut ya tafi kenan Alhaji Bashar Aminu Allah ka sa ya hutawa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kulli nafsin za'iqatul maut ya tafi kenan Alhaji Bashar Aminu Allah ka sa ya hutawa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kulli nafsin za'iqatul maut ya tafi kenan Bashar Aminu Allah ka sa ya hutawa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kulli nafsin za'iqatul maut ya tafi kenan Alhaji Bashar Aminu Allah ka sa ya hutawa. Mutuwa ta yankar kauna yau ta dauke iyan zazzau. Bashar Aminu na mutan zazzau jigonsa bangaren zazzau na shehu Idrisu mai zazzau babban bango na garin zazzau. Dan sarki Aminu mai zazzau baba Aminan sarkin zazzau sarki shehu mai garin zazzau. Allah Allah ba dan mu ba Allah sanya su aljanna sanyin na gidan aljanna hasken na gidan aljanna dadin na gidan aljanna kamshin na gidan aljanna. Allah ba dan salloli ba dan sunna da falalla ba dan zakka ko haji ba ko dan ci da marayu ba kuma dan ba sa laifi ba. Alfarmar Amir Mamuda alfarmar Al-Amin Mustafa alfarmar Nana Fadima sokar manzo na Fadima alfarmar Zainab yar gata alfarmar Abdullahi alfarmar Ibrahimu alfarmar Ummul Kulthum alfarmar Sunan Ruqayya alfarmar jinin Al-Qasim. Allah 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 yanzu zo Bashar Aminu baba ya tabe ba zan ke koka ba baba ya tabe ba zan ke koka ba zan ke koka ba ya tafe ban je daɗi ba zan ke koka ba yanzu zo Bashar Aminu baba ya tabe ba zan ke koka ba. Kulli nafsin za'iqatul mauti amma mutuwar da mamaki ciki akwai sirri wanda kowa ba zai ke duba ba. Yanzu zo Bashar Aminu baba ya tabe ba zan ke koka ba yanzu zo ba zan ke koka ba ban ke kuka ba zan ke kuka ba ranar Juma'a da ban je daɗi ba. Yanzu zo Bashar Aminu baba ya tabe ba zan ke kuka ba. Kulli nafsin za'iqatul maut ina faɗi na Qur'ani Allah ne ya faɗi wannan amma bai ce a kashe dan kowa ba. Yanzu zo Bashar Aminu baba ya tabe ba zan ke kuka ba. Mai sadaka mai zakka mai san jama'a baba masoyan al'umma mai da'a mai taimakawa marayun Allah baba mu muna ta mafata. Yanzu zo Bashar Aminu baba ya tabe ba zan ke kuka ba. Aljannar nan Allah kai kaita kuma gata na da jin daɗin ta ga wanda ya bi kai ya garta ci da marayu aiki na iya Allah sarki kai masa aljanna. Yanzu zo Bashar Aminu baba ya tabe ba zan ke kuka ba. Ya dauna wi na marayunka ya gina ɗakuna na bautarka masallatai bawan Allah gashi ba ya wasa gun sallah mai ƙaunar manzo Mamuda. Allah sarki mai aljanna Allah sarki ba dan mu ba. Yanzu zo Bashar Aminu baba ya tabe ba zan ke kuka ba. Ya rasu ne a rana ta Juma'a kafin aje sallah ta Juma'a a jihar Legas sai kun yo bibiya. Bashar Aminu ba yau ba tun jiya kaunar al'umma ta shi ya biya gashi yana famar mai gwagwarmaya neman yanci
shi wannan shi ya iya ko'ina baba in ya tsaya carbi ne hannu na ya taba sai ya addu'a ga dan kowa yanzu sau bashar aminu baba ya tabe ba zan ke koka ba ya rasu ne na ceran juma'a daya ga watan daya in kuntuna 2021 a tarihi na biya 2021 jana'izar sa birnin zazzau sabon garin mu birnin zazzau Allah sake kama ya aljanna Allah gwada bi ba dan mu ba yanzu sau bashar aminu baba ya tabe ba zan ke koka ba mutuwa akwai dace kun ga ba za ta kyala kowa ba da za ta kyala kowa da ba ta dau ubana ba yanzu sau bashar aminu baba ya tabe ba zan ke koka ba abadon ni ne mai waka kun san na saba Allah kai je kan baba Allah ka ji kan musulmin duniya Allah ka gafarta mana amin